Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a yau za mu muku bayani ne akan wata hanya da ta fito kwanan nan da za ka iya samun kuɗi kana gida a zaune. Wato abin da yake faruwa wasu mutane ne suka ba da kuɗi su kawai abin da suke so a musu liking a Instagram. Abin da suka yi posting kawai ka musu liking. To idan ka musu liking duk liking ɗaya za a baka 28 guda biyu 56 haka za ka yi ta tara kuɗi. To insha Allah za mu ajiye muku link ɗin a description. Idan ka shiga farko za ka shiga username ɗin da za ka ringa amfani da shi ko misali sunanka Musa to sai ka sa Musa 123 Musa menene duk abin da ka ga dama username. Sannan please enter mobile number sai ka sa number wayarka na wanda ba zai iya ba. Password shi kuma password da za ka sa irin nambobin tsaro ne. To su nambobin da za ka sa ba za su yi ƙasa da 6 ba kuma ba za su yi sama da 12 ba. Maximum kenan. To nan kuma da aka sa please nan gurin da aka sa gashi kuna gani yanzu an sa please enter graphic. To su ba wani abu za ka sa ba wannan abun. Wayannan nambobin da ko me ka gani a nan to shi za ka rubuta a nan ɗin. Kaga YVNZ za ka rubuta. To nan za ka yi nan kuma ba ruwanka da shi tunda yanzu mun riga in dai ta link ɗina ka shiga ba nan gurin ba sai ka rubuta komai ba inda aka sa please enter invitation code ɗin nan. To kawai kana gamawa sai ka danna register. To amma mu da yake muna da account kawai abin da za mu yi za mu ce I'm already register. Zai kai mu inda za mu sa phone number ɗinmu. Kaga kamar yadda kuke gani mu za mu yi login mu sa phone number da password ɗinmu kawai sai mu danna login. Dama mun koya muku ne yadda za ka yi register. To yanzu idan muka yi login successfully za mu ɗan jira shi ya buɗe. Yauwa. To kuna gani yanzu kamar yanzu tunda ya buɗe kuna ganin balance ɗinmu ga balance ɗinmu 56 kuna gani. To inda za ka je ka karɓo mission ɗin inda aka rubuta mission nan. Za ka ga wani guri an rubuta mission to nan za ka danna. To kana dannawa zai kai ka missions ɗin da za ka ringa yi. To kaga wayannan duk na mutane ne ga kuɗinsu da suka ba da liking ɗin dai ka yi liking ɗaya za a baka 28 kawai to sai ka zo ka danna nan kai tsaye receive kenan za ka receiving ɗin mission ɗin. To idan ka danna receive kana danna receive zai yi loading kamar yadda kuke gani yana buɗewa. To wayannan guraren da kuke gani guda 4 zan ɗan muku bayani a takaice wayannan guraren. Na farko inda aka sa progress to ka karɓo mission ɗin. Yadda kuke gani kamar ga fuskar mission ɗin da ka karɓo nan gaba ɗaya. To idan kana yin submitting za su sama under view kuma. Sai su duba shi su ga screenshot ɗin da ka ɗauko lalle wanda suka baka ne ka yi liking ko kuwa ba shi ba. Complete ɗin nan idan sun checking sun ga daidai ne sai su sama shi a complete. Fail ɗin nan in screenshot ɗin ba daidai ba shi ka ɗauko ba to kawai za su ce ba shi ba wannan ba daidai ba ne. To abin da ya kamata ku gani yanzu farko abin da za ka shiga open video link za ka shiga. Bayan ka shiga ka yi liking sai ka zo ka yi add screenshot sai ka yi screenshot ɗin gurin da ka yi kamar yadda za ku gani bari dai mu je kai tsaye gani. Yanzu farko za mu danna video link zai kai mu Instagram. Idan ya kai mu Instagram kamar yadda kuke gani nan ka gani to sai ka danna liking ga gurin liking. Kana danna liking kaga a daidai gurin kawai ka yi screenshot. Kuna gani kamar mu yadda kuke gani mun yi screenshot sai ku koma back. Kana yin back yauwa kana yin back sai ka danna nan gurin da aka sa add screenshot ɗin nan. Kana dannawa zai zo ka gurin file manager ɗinka to sai ka zaɓi document sai ka shiga daidai hoton kar ka manta ka sa wani hoton wani za su ma fail ba shi ba wanda kai kun ga kamar yadda kuke gani mu ga hoton.
hoton da muka sa. Ga hoton da muka yi amfani da shi nan, sorry, ga hoton da muka yi amfani da shi. Ga shi nan wanda muka yi liking. To kawai shi za ka taɓa. Kana taɓawa shi da kansa zai fara loading. Kun gani yana loading? To yana gama loading processing ɗin za ka ga ma hoton ya zo kan nan daidai nan gurin. Yana zuwa sai ka danna submit now. Ka gani image, ka gani successful, ka ga hoton ya hau. To kawai sai ka danna submit now. Yanzu kana dannawa. Ka ga ya sama mission submitted successful. Ka ga ya bar kuma ka ga anan progress ɗin sun sa no record. Amma kana shiga under view za ka gan shi suna dubawa. Suna gama dubawa za ka ga mission complete. Kana shiga complete ɗin nan sai ka gan shi. To bari in gwada shiga complete ɗin nan za ku ga irin missions ɗin da na yi gama su. Wayannan duk mission ɗin da na yi ne. Ka ga 28 ka tara da 28 duk wannan kuɗi na ne. Banda wanda na yi withdraw, na yi withdraw ranan nan. To yanzu ni ma ban daɗe da fara abun ba. Shi yasa na ce to ƴan uwa kuma ba za a bar ku a baya ba. Gwara ku yi register da wannan abu. Na gode. Da Allah in ba ka mana subscribing ba, da Allah ka je ka mana subscribing. Don Allah. Masha Allah. To mun gode. Sai anjima.